Idan aka yi batun al'adar gargajiya, kowace kabila tana da nata irin al'adan. Wasu al'adun masu ban sha'awa, wasu masu ban mamaki, wasu kuma masu ban al'ajabi, yayin da wasu masu ban tausayi, wasu kuma ban haushi ne suke da shi ga al'adar nasu. Ga sunan dai bila adadin a wannan doron duniya na Maliki Yawmiddini, inda ko ina za ka iya cin karo da irin waɗannan al'adu daban-daban. Kabilar Fulani su ma ba bar su a baya ba wajen baje irin tasu al'adar, domin kuwa suna da al'adar sharo da sukan fara ta da cashe rawa. Waɗannan Fulani sukan gudanar da sharon ne a lokutan bukukuwa, alal misali kamar lokacin bikin sallah ko na aure ko kuma lokacin girbin hatsi. A wurin wannan sharon ne Bafulatani kan baje gwanintarsa dauriya, domin kuwa yakan zo ne jikinsa babu riga, yana ɗaga hannayensa sama yana kirari, yayin da wani daga cikin su zai zo da sanda ya yi ta rafka masa wannan sanda, inda zai rinka jurewa tamkar ba a jikin ɗan adam ake zabga wannan sanda ba. Kuma yayin da ake masa wannan duka ko motsi baya yi, ballantana ma a yi tunanin zai gudu ko kuma ya gaza. Kuma mafi akasarin masu shiga wannan sharo matasan Fulani ne, wanda shigarsa wannan sharo ne ke alamta ya girma, ya mallaki hankalinsa, ya kuma isa aure kenan. Daga ƙarshen sharon sukan kasance da tabo rudu-rudu a jikinsa, wanda suna ɗaukan su a matsayin jarumtaka. Abu mafi kyau daga cikin wannan al'ada ta sharo shine akwai alƙalin wasa da akan tabbatar da ganin ba a yi mummunan rauni ba da zai kai ga hallaka mutum. Sai dai kuma wasu suna ganin ruwa baya tsami banza, domin kuwa ana hasashen cewa akwai wasu 'yan dabarbaru da Fulani ke yi da sandunansu kafin su fara yin wannan sharo. Saboda 'yan mata za su zo daga sansani daban-daban daga na Hilani, to wata nan jin jajircewa tsabgar da aka ma ta gaba ka damu ba, sai ta zo ta goge ma zuwa ta dora ma kallabi, alamun ta yi kamu kenan. Sunana mai mahaukata, mai rikitattu mai mahaukata. To menene ma'anar wannan? Ainihin mai mahaukata yan shaɗi, amman wuyan na sha a shaɗi, na sha wuyan shaɗi, na sha wuyan shaɗi, da abin ya kai na koma magumburi,